Musa ake ya kake? Muhammad wallahi ka ji daɗin ka yau din. Wallahi lafiya ƙalau ka buɗe kyamara. Wa Okay. zai ɗauko kama wa zai ɗauko ko an gaya maka kowane karambarta ake ɗaukowa a gidan classics. Ba ko kowane karamta a gidan classics. Here is my house. I will do anything. I will pick anything I want. What it is? I will do anything I want. Oh, sure. Oh. Sister Duck, Sister Duck, Sister Duck, ki kasa da gwiwa ki turo fair request, Sister Duck. Ni ba na inviting, Sister Duck. Hey, Sister Duck, hey, hey. Now, wow. Hallelujah. Wow. What Uh, one? wow, so beautiful. Wallahi kyakkyawa ne. Wani Allah halitta ko? kuwa aka take da kanka? Eh? Wani halitta kuwa aka take da kanka? Kai haba. Wallahi Allah. Kana wani gari? Kana wani gari? Wallahi dan katsina ne ni. Wani fashi. Tsaye tsaye ma. Eh? Miƙe tsaye in ga tsayin. Kaga tsayi na? Kutumaro. Yau kawo kake a abin gan kenan, a lab din naka ma kenan. Ka buɗe in ga tsayinka. Ka dinga chatin da yara marasa inci. Eh? Kar a ce na yaro na ɗauko, ka san gidana ni daga age. Yaro ne Ni muna, in ai ba bane ba kana gani na ka san yaro ne ai. ɗauko yaro dan manzon Allah na yi kala da yara. Ka wani buɗe kyamara ka ina wani ma kyakkyawa kana wani maje fuskan ka kana wani jejjera kanka ko wani abu. Ni an gaya maka Yau na ɗauko yara. kyakkyawa ni mace ce, za ka ce min kyakkyawa? Ba mace bace ba ni. To na ji tashi tsaye tashi. Kai tashi mana. Habba beautiful tashi tashi. Ka tashi mana tashi. Wayan tashin ta yana. Ka tashi mana tsaye za ka tashi. Okay. Tashi tsaye. Okay. Tashi. Na Okay, kai sa. labin haka babu wata ɗan hira mai ɗan daɗi haka kenan. Ka kai wannan tsayi tashi. Mace Tashi ce, tashi tsayi. Tashin da ka kai wannan tsayi tashin hauna ka. Tashi. Ka tashin hauna ka mana. wayan tashin ta yana. Ba za ka tashi ba? In ƙasa Gaskiya da ba zan kai. tashi ba. Eh? In ƙasa da kai. Yi mu yana lafiya lau. Allah sarki biyu. Ya ce yi mana lafiya da. Ai He. ka gani. Me ka ce? Na shigo lab ɗin kare mu ɗan gaisa ka gane. Allah sarki to beautiful ya kake beautiful. ‘Yan Eh, matan ka nawa? ƴan mata na Hmm. ba na soyayya za su ba. Mu ga yaro bane bani sosai. Ɗan ƙaramin yaro ne ni wallahi. Ka ga alamun yaro ne kai wallahi. Kisa nake son hauna ka in ga tsayin ka ya kai matsayin jeji nan. Geji. Hmm. Ba na soyayya karatu ni ke ba. Ni ma karatun Kuma nake ba zaman banza nake ba. A ina ka tsaya karatun naka da ba balma wani karatu kake yi. Ni dan iska ka maida ni ko dan iska ta sha ka maida ni. Yi? Ka ci wani karatu kake? ya Ministry. inda ka ɗauki kanka lasbo. Ministry ka ce wani karatu kake? Eh, An daɗe ba yi sikirin rekod ba ku yi sikirin rekod don Allah don annabi. Lasbin manyan mata. Ha ha. Oh. Mista Muhammad. yake Lasbon. Ka ji daɗinka da Allah. ina zan ji daɗi ba ka nan. Ina ka taɓa ganin mutum da mutum ɗaya ji daɗi? Ka ce in ji daɗi na? Ina ka taɓa ganin an ji daɗi mutum ɗaya in bar da abin zan ci kaina a jiki. Ok, ba kai aure bane har yanzu? Aure ban sani ba ko ga ka nan. Eh? Ban sani ba Eh, ko ga ka nan. ni mace ce. Mm. Baka san an buɗe sabon shafi ba? Allah. Kai dan Allah dan yaron nan sauka. Kai ma ka nace ka biye min. Hai, hey, Jesus. Hey, hey, hey. Now, wow. Hey, hey.
su sadiq da an ko an kulle Hello. akwai mai sai biyu yan mata da kasar shiriki bara ya muku ciki dan iskan aboki na san halin da sai wallahi sai ya muku ciki akwai mai sai din nan wallahi ba ganin su za ku yi ba ku kama Mutumina. shi hello buɗe kyamarar Hello, wayarka mutumina. ka buɗe kyamarar wayarka Ka fahimce shi ba ina son zan yi mana da kai. wace magana za mu ka buɗe Wannan kyamarar abin da kake alai ya dace sai shi na gama magana. amma A matsayin amma ɗimame a gida haka zo ka amayar mun a TikTok ba na oh my god oh. Your phone don't lost. This is really tell you. Hello. Ya za ka zo gidana ka sa min mot? Shege ɗan iska. Ka zo gidana ka sa min mot. Ba na son iskanci wallahi. Ba na son iskanci. Ya zo gidana ya sa min mot. A'a. Please, please, I need my guitars. My guitars here the life and follow me. If you are a first time for my life, please follow my house. Hello. Hello. Wani irin waya kake amfani da ita? Na shiga uku buzuzu. Ehe! Lazban mai kwashe-kwashe. Wata da zan kwashe wa kaina masifa. Wannan kuma fa daga ina Nijar? Ɗan Nijar ne kai? Shi kuma wannan gashin da ka ajiye shi ka ce ɗan faira? He a yau fa kallo ya karkata a sama. Da ka ji an ce ga masu la'ila a ilallah karka ja lissafi da mu ake. He! Na farko su na taɓo mai kai, na taɓo mai kai na girgije mai kai. Me? To a jikin marin tashi tsaye in gani a jikin marin na ɗan faira tashi tsaye. Ni ma ɗan kadiriya ne. Ji aka yi maulidin gidanmu tashi tsaye. A jikin mara ka tashi tsaye. Sai washe baki kake kuwa faran hau da za.